Yanda gawan Janar Muhammadu Buhari ya iso Najeriya daga London, yayin da aka cacirindo a garin Katsina saboda isowarsa, yayin da har aka ɗora wani bidiyo za ku shi ɗan kaɗan wanda ake bayani dangane da ba abin da ya taɓa samu na Allah kada zai iya wannan. sai Allah. To muna fata Allah ya cikin shi, Allah gafarta masa kurakuransa, Allah ya fi masa, kuma da muka rage Allah ya samu cika da imani. Ga yadda dai jirgin ya sauka Najeriya daga kasar London ya iso Katsina, yayin da an ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine zai karbi wannan gawa, yayin da jami'an tsaro suke ta a wannan filin jirgi na Katsina, yayin da al'umma kuma suke kewaye da gurin saboda saukarsa. Aka riga aka sauke daga Katsina za a yi fareti a filin suko a filin wannan filin jirgi na Katsina, daga nan kuma za a wuce da shi Daura, yayin da za a je amma sallah, kuma amma sallah an ce a gidansa za a binne shi. To Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. To wannan dai shine takaitaccen bidiyon da muka dora muku saboda ganewa idan ku, yayin da gawar Janar Muhammadu Buhari iso Najeriya, kuma ta yadda yanzu an yi daga zaran an saukar da shi an yi fareti za a wuce da shi garin Daura, inda za a yi sallan shi. Daga zaran an yi sallan shi kuma za a je a binne shi a gidansa, da za a yi sallan shi ne a